Hello, salamu alaikum Gimbiya. Amin wa alaikum assalam. In ba Musa ya koyi rage hannu ko? Ba haka bane. To yaya ne? Shi babban mutum mai hidimomi da yawa. Bai kamata ana takura masa ba. Ai di hidimar da take gabana ba ki taɓa zama takura a gare ni ba. Ka tabbata? Kwarai kuwa. To ai min afuwa na rashin kiran waya da wuri da ban yi ba. Amma gashi ai yanzu na kira. To da akwai sharadi. Guda ɗaya. Sharadi? Menene sharadi? Sharadin shine ba ki taɓa son wani a cikin yan Kano ba, kuma ba za ki soyayya da wani ba, ni za ki aura domin ina ƙaunar ki, ina muradin ki, burina da kin kasance a cikin gidana. Kai kuma mamaki kake yi, ka daina mamaki da kyau. Kamata ka san a gaban wa kake. Ban gane in san a gaban wanda nake ba. Gaskiya na faɗa tana so na ne, ni ma ina son da kuma kace in san a gaban wanda nake. What?